Sunana Sawaila Abdullahi, ina yin sana'ar aski ne. Farashin yin grant din da na samu 50,000 na yi amfani da su ne na siyo kilifa guda biyu. Ɗaya na siyo ta 20,000, ɗaya na siyo ta 15,000. Ragowar kuɗin da suka rage na siyo foda, na siyo brush, na siyo injin oil wanda muke amfani da su don service din kilifa. Da mutane suna yawan complain in sun zo shagona ba sa isko ni saboda rashin wuta. Dama ina da alƙawarin, ina da burin na samun presidential grant din nan, ina so in siya. Da muna da ƙarancin wuta, na sai kilifa ina amfani da su, ina aski da su. Ko ba a kawo wuta ba normally, ko da yaushe anytime ka zo shagona zan ma aski.